mafi kyawun ɗabi'u, ya mafi girma a halittu, ya mafi tausayi Muhammad mai girma dan masu girma. Ya mafi kyawun ɗabi'u, ya mafi girma a halittu, ya mafi tausayi Muhammad mai girma dan masu girma. Bismillah rabbi Allah sarki mai gabas da yamma. Komai ka tuna shi yayi dokan kanta da girma. Allah godiya nake ma kai ne ka bani dama, yabo gun wanda kake so taimake ni da ilhama. Kai salati rabbi Allah ga babban bawan kakari, wanda yabansa ya haskaka ni ya tiran hanni da gani, wanda dan tsabar biyayya aka mai lakabi masumi. Alaye har da sahabbai auliya usna da girma. Ya mafi kyawun ɗabi'u, ya mafi girma a halittu, ya mafi tausayi Muhammad mai girma dan masu girma. Yan uwana Muhammadawa, hankulanku na so ku taro. A cikin amshi na waƙar wasu halaye na jero, zan faɗa domin guji su, so nake yi mai sauraro ya gane ma'aikin Allah yana da ɗabi'u girmama. Kyan ɗabi'a na gare shi, na ji Allah wanda ya yi shi, ya yaba masa kyan ɗabi'u, ya faɗa ba wanda ya kai shi. Bai fushi sai an taɓa Allah, bai bari sai an yabe shi, nan za ka ga murmushin shi ta baban ma a suma. Ya mafi kyawun ɗabi'u, ya mafi girma a halittu, ya mafi tausayi Muhammad mai girma dan masu girma. Duk da dai shi ne isasshe, in ka zo ka ba shi girma. Shi ma zai girmama ka, zai baka hannu na dama, zai baka wajen zamansa, uzurinka ya tambaya ma. Komai nauyin bukata bai ce maka babu dama. Ga tsantseni da kawaici, ka ga shi kocin abinci, baya take cikinsa da yatsu uku yake ci, ba keɓe mara abinci da talakawa tare suke ci. Ya fi sanya yi hira da su ma don ya nuna suna da kima. Ya mafi kyawun ɗabi'u, ya mafi girma a halittu, ya mafi tausayi Muhammad mai girma dan masu girma. Gun tafiya sanni yake bi, sahabbai a gaba shi a baya. Babu takama a cikinta, babu sauri babu sanya. In yaje yaƙi kwamanda don isa bai ja da baya, yakin tare da shi ake yi sai an nasara su koma. In ka gan shi ko da maraya, a gare shi yana rarrashi, daɗin zancen shi yana sa har ya manta maraya ne shi. Ya samu mafi ubanai, daransa kamar garwashi, yanzu ko ya da sanyi
sanyi bardan salama. Ya mafi kyawun ɗabi'u, ya mafi girma a halittu, ya mafi tausayi Muhammadu mai girma ɗan masu girma. In ya ɗau kyauta ya baka daga nan kafar talauci. Kun rabo ko da ganima kuma si shi ɗaha yake ci. Durhami in yana gidansa shugaba na kasa barci, sai ya nemo mabukaci in ya bashi ya samu salama. Tausayi halinsa nema in ya ganka cikin bukata, sai ya bar tashi bukatar har sai ya ga ka wadata. An zo gun zararansa shugaba wai mai ya furta, tambayarsa al'ummarsa yaya suke ran kiyama. Ya mafi kyawun ɗabi'u, ya mafi girma a halittu, ya mafi tausayi Muhammadu mai girma ɗan masu girma. Kun zumunci ya yi nisa bayan fana 'yan uwan shi. Har yana tashi musamman domin ya yi ziyarar 'yar shi. Kai mutum ko kafiri ne in larura ta faru gare shi, zai je ya yi masa jaje asilar haka ya yi nadama. Iyalan gidansa ma'aiki san bai daure musu fuska, har yana taya su aiki dan tawadi'u babu shakka. Yayi hira cikin bayinsa ba su wanki ko kwadaka, mai ba su abinci lami wai a ce akushinsa da nama. Ya mafi kyawun ɗabi'u, ya mafi girma a halittu, ya mafi tausayi Muhammadu mai girma ɗan masu girma. Ga yawan tsayuwa a sallah, ga yawan gode wa Allah. Ga cikar haiba da kamala da jamala ga adala, ga cika da isar risala ka isar mun shaida wallah. Gaskiya mai kora ƙarya mai ceto ran kiyama. Annabi Adam da ‘ya'ya nasa duka an ba su girma, shi ko annabi Muhammad shi ya sa Adam ya girma. Dan sadakin auren Hauwa ai salatin annabi nema, aure in babu sadaki to wannan ya zama dirama. Ya mafi kyawun ɗabi'u, ya mafi girma a halittu, ya mafi tausayi Muhammadu mai girma ɗan masu girma. Rabu dan mai kyan ɗabi'u ka biya mana duka bukata. Ka tsare mu dukan shururi rayuwa karmu wahalta, dan yi sarkatumul wilaya shehu tijjani mai sarauta, dan aljiyali dan umma dan yaban Inyas barhama. Sunan wanda ya yi waken nan duk da ba boyayye ne ba, Husaini dan Nasarawa na Rabi'u Usman baba na Sharif alfallakin nan babu laifi in
gyara sai ku gyara ɗalibi ilimi yaka nema. Ya mafi kyawun ɗabi'u, ya mafi girma a halittu, ya mafi tausayi Muhammadu mai girma ɗan masu girma. Ya mafi kyawun ɗabi'u, ya mafi girma a halittu, ya mafi tausayi Muhammadu mai girma ɗan masu girma. Ya mafi kyawun ɗabi'u, ya mafi girma a halittu, ya mafi tausayi Muhammadu mai girma ɗan masu girma. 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 Mai girma ɗan masu girma.